من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم بخير التحية مباركة من عند الله طيبة، وهي أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها البركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu yau ranar Laraba ko ranar Alhamis 4 ga watan Ramadan shekara ta 1445 wanda yayi daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2020 da watan 3 shekara ta 2024 a wannan masallaci mai suna Markazar Rahma Al-Alami Al-Islami kalkashin makaranta ta matan aure domin ci gaba da karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka saba. Mun tsaya hadisi na 9 a jiya, a yau zamu tashi hadisi na 10 insha Allah. Kamar yadda muka ji idan mun manta ba, hadisi na 9 yayi magana akan ko kuma ya karantar da mu akan mace wadda take al'ada. Kamar yadda muka ji, macen da ke al'ada za ta rama sallah amma ba za ta rama azumi ba. Hadisin ya karantar da mu hukunce hukunce kamar haka. Na ɗaya, ya karantar da mu mace idan tana al'ada ba za ta yi sallah ba. Na biyu, yana karantar da mu ba za ta yi azumi ba. Na uku kuma hadisin na karantar da mu ababen da mace za ta rama tsakanin sallah da azumi idan tana al'ada. Shine za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Daga cikin darussan da muka koya a hadisin, akwai masu tsanantawa a cikin addini, masu idan mace na al'ada za su rama sallah kuma za su rama azumi. Wannan duk wanda ya haka ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce duk macen da ke jini na al'ada ko kuma jini na haihuwa. Jini na haihuwa nifas kenan, shine da Hausa ake ce ma jinin biki, da kuma jini na al'ada duk hukuncin su daya. Yadda mai jinin haila ba za ta yi sallah ba, haka ita ma mai jini na biki ba za ta yi sallah ba. Yadda mai haila ba za ta yi azumi ba, haka ita ma mai jini na haihuwa ba za ta yi azumi ba. Yadda mai jinin haihuwa za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba, ita ma haka wadda take jini na haila ba za ta rama sallah ba amma za ta rama azumi. Ma'ana suna ɗaukar hukunci ɗaya, sai dai shi bambancin su, jinin haila shine jinin da yake zo ma mace daga lokaci zuwa lokaci, shi kuma jini na nifas, jinin haihuwa kenan, yana zo ma mace a daidai lokacin da ta haihu ko kuma bayan ta haihu. Yawan kwanan jinin al'ada shine kowace da kwanakin da take yi. Wata tana kwana 2, 3, 4, amma mafi yawanci an fi samun matan da suke yin kwana 5, kwana 6, kwana 7 a nan tsakanin. Sa'annan shi kuma jini na nifas, jinin haihuwa, shi kuma baya wuce kwana 40. Tun daga lokacin da mace ta haihu har zuwa kwana 40, idan ta ga jini ya zo mata, to yana ɗaukar hukuncin jini na haihuwa. Idan ya kai kwana 41, ya wuce kwana 40, to za ta yi wanka, za ta ci gaba da ibada. Wannan jinin da ya zo mata ba jinin haihuwa ba ne, ana ce mashi jinin istihaba. An fahimta ko? Ma'ana yadda mace ta a hukuncin jini na haihuwa shine kwana 40, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk kwanakin da za su ɗoru, kwanakin da za su ƙaru,
sama da kwana 40 to wannan ba jini bane na haihuwa jini ne na kamar yadda muke magana ajiya jini ne na ciwo shine jinin iftihaba kari akan jinin haida kenan a yau zamu tashi hadisi na 10 insha Allah أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الحديث العاشر عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن امرأة ماتت في بطن فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم فقام وسطها رواه البخاري نعم شيما وانا حديثي نقوم شيما انا مغانا اكم ماتا وكما انسي ديك حديثا ما كما يدمك جسنا مغانا ني اكم ماتا shine hadisi na 10 cikin wannan littafi mai suna hadisai 100 na mata yace an samarata bin jundib yace radiyallahu anhu anna mar'ata matat fi batnin fa salla alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam fa kama wasaha hadisin yace lallai wata mata ta rasu tana da ciki sai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mata salla mata ita ce ummu ka'ab kamar yadda muslim ya faɗa ummu ka'ab ta rasu tana da ciki bayan ta rasu sai annabi ya yi mata sallah a wata ruwaya kuma ummu ka'ab ta rasu wajen haihuwa ta rasu ma'ana tana jini na nifasi sai Allah ya ɗauki ranta tana naƙuda ta haihuwa ko kuma ta haihu bata je tana dai jini na nifas jinin biki kenan da hausa sai Allah ya dauke ranta sai kuma annabi ya mata sallah da annabi ya zo sallah sai ya tsaya a tsakiyar ta sai ya sallace ta hadisin shi ma rawahu al-bukhari bukhari ne ya ruwaito shi akwai darussa kamar guda 5 ko 6 wanda zamu iya koya a cikin hadisin san in fadi guda 2 sai in ji in za a iya kawo min guda 3 ko kuma in fadi 3 na farko hadisin na karantar da mu macen da ta rasu tana jini na biki shine jini na nifas ana mata sallah kamar yadda macen da ta rasu tana jini na al'ada ana mata sallah saboda kada mutum ya tunani ai an ce idan mace tana al'ada ba za ta yi sallah ba to idan ta mutu fa za a yi mata sallah ko ba za a yi mata sallah ba macen da ke al'ada ta rasu ba a yi mata sallah dalili ko kuma hujja shine ga mata nan ummu ka'ab ta rasu tana cikin jini na biki amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya mata sallah to hadisin na karantar da mu wannan hukuncin guda daya kenan sai hukunci na biyu hadisin na karantar da mu hukuncin jinin al'ada da hukuncin jinin biki duk hukuncin su daya duk abinda mai al'ada ba za ta yi ba haka mai biki ba za ta yi ba haka kuma duk abinda yake mai al'ada za ta yi ita ma mai jini na haihuwa za ta yi sai abu na uku hadisin na karantar da mu inda ake tsayawa idan za a sallaci mace idan mace ta rasu za a yi mata sallah to ana tsayawa a tsakiyar ta ne idan an aje ta an fuskanci alƙibla to limamin da zai zo ya sallah idan nan shi ne misali gawa ta wadda ta rasu in limamin zai zo a nan a tsakiya nan zai tsaya ya mata sallah saɓanin namiji ina ne liman ke tsayawa idan zai mashi sallah a kan shi ko a gehe ko a tsakiya ko a kafa ku ban ji ba a kafa mine ne hujjarki to za mu ji nan maza insha Allah mun dai ji mace idan ta rasu ana mata sallah ko da tana cikin jinin al'ada ko da tana cikin jinin biki ana mata sallah in kuma an zo yin sallai ana tsayawa a tsakiyar ta ne kamar yadda bayan mun ji yadda ake wanka na gawa ko mun ji yadda ake kuma linkafa ne sa'an nan ko da yaro ne ya rasu ana mashi sallah ko da jariri ya rasu ana mashi sallah haka ko da jariri ya ce ita ma ta rasu ana mata sallah haka ko da mace ne mai ciki ta rasu za a yi mata wanka za a yi mata sallah ko da macen da ke naƙuda ce ta rasu za a yi mata wanka za a yi mata sallah waɗansu suna cewa macen da ta rasu wajen haihuwa ta mutu ta yi shahada ko duk macen da ta zo haihuwa ta rasu ta yi shahada to kuma wannan hadisin na ƙara fito mamu da wani hukunci hukuncin da yake fiddo mamu shine wanda ya mutu ya yi shahada ai ba a yi mashi wanka ko kamar wanda ya je yaƙi aka yi gwagwarmaya wajen ɗaukar kalmar Allah sai aka kashe shi
to ba a mashi wanka kawai za a yi rami ne a saka shi hatta ma kayan da aka kashe shi a ciki ba sai an sa mai linkafali ba za a je a sashi ba wanka babu sallah haka za a rihe shi saboda cikin suratul baqara Allah ya ce waɗanda suka mutu wajen ɗaukar kalmar Allah kada a ce masa sun mutu Allah ke raya su wala ka kawo ta yake ba to shi yasa wanda ya mutu wajen yayi shahada ba za a yi mashi wanka ba ba za a yi mashi sallah ba to ita macen da ta yi shahada fa ta mutu wajen haihuwa ita ma tana ɗaukar wannan hukuncin tunda mun ji shahada to hadisin na karantar da mu wadda ta mutu wajen haihuwa wadda ta mutu tana da ciki wadda ta mutu tana jini na nifasi ba ta ɗaukar wannan hukuncin wanda za a ce ba za a yi mata sallah ba ba za a yi mata wanka ba an fahimta za a yi mata sallah za a yi mata wanka za a yi mata linkafani sa'annan kuma sai in ba ku hili mai kuka fahimta wani darasi ne wanda ke ban faɗa ba hadisin na karantar da mu shikenan to akwai darussa da yawa amma sai za mu je hadisi na 11 ko akwai tambaya game da hadisi na 10 babu tambaya ka magana inda ake tsaya a yi ma namiji sallah ba na'am daidai wurin ke me yake yayin maza sallah me yake man maza sallah gawa shine assignment na baku tunda an gano na mata to namiji ana tsayawa daidai wajen kan shi wajen kiyaye shi koko wajen kawagon shi koko can ake komawa gefe aje a binciko gobe zana amshi assignment ina insha Allah idan na faɗa muku mantawa za ku yi amma ku ka faɗo to ba za ku manta ba إن كوكاجي كوكاجانو حديثي نشأت الحديث الهادي عشر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن امرأة قالت يا رسول الله ألا أجعل لك شيئا تقعد عليه فإن لي غلاما نجارا قال إن شئت فعملت المنبر رواه البخاري hadisi na 11 daga Jabir bin Abdullah an san kowa ne Jabir ko shi ma ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Jabir yace anna mura'atan qalat ya rasulullah ala aj'alu laka shay'an taq'udu alayhi fa inna li gulaman najjaran qala in shi'ti fa fa'alat mumbara Anas yace wata mata ta zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai mata ta ce ma Annabi ni ina da yaro ina da bawa ko kuma ina da yaro kafinta ne ya iya kafinta zan iya zuwa ni ma in sassako wani abu ko kuma in sa shi ya sassaka maka wani abu wanda zaka iya zauniya sai Annabi ya ce eh idan kin ga dama zaki iya matan nan da ta je sai ta sa wannan yaron da gare ta ko bawa nata sai ya sassaka ma Annabi mumbari sai Annabi ya dinga hawa yana kuduba a sama an fahimta zan maimaita fassara hadisin mata ce ta zo in ji Jabir bin Abdullah wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai matan nan ta ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ina da yaro wanda kafinta ne to zan iya sa waye ya hada maka wani abu ka dinga zauniya sai Annabi ya ce idan kin ga dama zaki iya ban tilasta ki ba sai ta ce to da ta je sai ta sa yaron nan ya sassako mu Annabi mumbari sai Annabi ya dinga sallah da mumbarin nan to Abdulsan da zamu koya a cikin hadisi a cikin wannan hadisin na farko mace za ta iya kawo gudunmuwa a masallaci an fahimta idan kina sallah da zaki ga maza sun gina katafaren masallaci wani ya zo ya zama liman ya samu lada wani ya zama ladan ya samu lada wani ya zo ya yi fenti wani ya yi kaza ke kuma kina cikin gida baki komi to ke ma akwai gudunmuwar da zaki iya bayarwa muddin kina sallah da a musulunci zaki iya yin abin da ake amfani da shi mun ji mumbari mace ta yoshe ko mace ta sa aka yi ma Annabi mumbari wanda bai san mumbari ba shine wannan wanda ke bayana amma mumbari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da matakala guda uku an fahimta an san matakala ko abinda ake takawa step yana da guda uku shine wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hau mumbari zai kuduba Annabi na taka matakala ta farko sai ya ce amin ya taka ta biyu sai ya ce amin
yadda aka ta karshe ita ce ta nawa ta uku sai ya ce amin sai ya juyo ya fuskanci mutane to wannan na karantar da mu mun barin yana da matakala guda nawa guda uku annabi na juyowa sai aka ga idan shi ya cike da kuka ya cike da hawaye sai sahabbai hankalinsu ya tashi sun ga annabi ya hau mun bari lafiya lau yana cikin fara'a amma kuma yayi magana amin amin sau uku ba tare da wani ya mishi magana ba kuma yana juyowa sai suka ga annabi yana hawaye mun san sahabbai su ne suke cewa sun fanshi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mahaifansu mahaifansu annabi ya fiye musu mahaifansu haka yake a musulunci in dai ka musulunta to sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ka fi san shi fiye da kowa wata rana sai na Umar lokacin bai dade da musulunta ba yace ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah wallahi na fi san kaina da iyaye na sa'annan sai kai sai annabi ya ce ma Umar imanin ka bai cika ba Umar da ya koma gida sai ya tunani kenan ya fi san kanshi da iyayen shi inda yanzu iyayen shi za su ce eh kaza annabi ya ce kai kaza zai bi maganar wa kenan zai bi maganar iyayen shi ba maganar annabi ba inda yanzu zuciyar shi za ta ce Umar eh kaza annabi ya ce kai kaza zai bi kenan san zuciyar shi ba maganar annabi ba sai ya ga yayi kuskure yana dawowa sai ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi duk duniya na fi son ka fiye da kowa sai annabi ya ce mashi yanzu imanin ka ya cika ya kai Umar sai annabi ya karanta hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'il annabi ya ce imanin ɗayan ku baya cika ba za ka zama cikakken mai imani ba har sai ka kasance duk duniya ne ka fi so in ji annabi ba ni da ke magana ba a sai ka kasance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fi so a kan ƴaƴanka a kan iyayenka a kan duniya baki ɗaya babu wanda idan ya yi magana za ka bi muddin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wata magana ba za ka saba ma magana annabi ba ka bi maganar wani an fahimta to yadda sahabbai suke son annabi a haka sai sahabbai suka ga annabi na kuka dole hankalinsa zai tashi suna zuwa suka ce sai annabi yana juyowa suka tambaye shi ya akai sun ga yana hawaye sai annabi ya ce masa yanzu mala'ika ya zo mani ya yi addu'a guda uku ya ce ka ce amin addu'a ta farko wadda annabi ya yi wadda mala'ika ya yi amsa mashi da amin ya ce ya Allah duk wanda yana da mahaifa guda biyu har ya rabu da waɗannan mahaifa suka rasu bai yi wani aiki ba bai faranta musu rai ba bai masu wani abu ba wanda dalilin wannan abun za a sa shi aljanna Allah ka sa shi wutar jahannama in an tashi sa shi wutar jahannama hancin shi fuskar shi ta riga isa a je wa shi kenan a kife annabi ce amin annabi ce amin sai na biyu mala'ika ya ce ma annabi duk wanda ya ji an ce Muhammadu rasulullah bai cika yi ma annabi salati ba ya ce sallallahu alaihi wasallam Allah ya jefa shi cikin wuta in an jefa shi fuskar shi ta riga isa annabi mala'ika ya ce ma annabi ka ce amin annabi ya amsa da amin na uku shine mala'ika ya ce ma annabi duk wanda yana da rai watan ramadan ya riske shi da watan ramadan ya riske shi bai yi wani aiki a cikin watan ba wanda za a sa shi lada wanda za a sa ka aljanna amin har ramadan ya wuce kina can kina kwance kina bacci kina kallo kina surutu kina yawo kin je ina baki tashi kike aikin da dalilin shi Allah zai sa ki aljanna ba annabi mala'ika ya addu'a ya ce Allah ya sa wannan mutumin cikin wuta kuma idan an sa shi fuskar shi ta riga isa annabi ce amin annabi ya ce amin shine annabi yake hawaye saboda mi yana tausaya ma mutanen da za su hada cikin bala'i ko wutar jahannama wanda suka riske wannan bala'in har guda nawa har guda uku to annabi ya faɗi wannan magana ne saman mi saman munbari idan muka komo a hadisin mu hadisin na karantar da mu mata ma a lokacin annabi suna bada gudunmuwa a cikin masallacin annabi kuma da addinin Allah wadda ta fara ba musulunci gudunmuwa a duniya ita cewa wace ce ba a santa ba macen da ta fara ba musulunci gudunmuwa wadda musulunci ba zai manta da ita ba ita ce Nana Khadija ita ce musulunci ba zai manta da ita ba lokacin da musulunci ke buƙatar kuɗi ta ɗauko kuɗinta ta taimaka ma musulunci lokacin da annabi ke buƙatar wanda zai lallashe shi ya kwantar mai da hankali ita ta yi wannan aikin
to mata ma na da gudunmuwar da suke badawa mai yawa a cikin musulunci idan ke ma kina son aljanna kina son lada kada ki kwance cikin gida da an ce Allah samu aljanna ki ce amin ke ma ga kamar neman ya ira ke kin ce amin a sai ki tashi ki aikin da sahabbai suka yi sahabbai su ma mata sai ki zo masallaci mai masallaci ke so ana son buta masallacin unguwarku sai ki je ki fa butoci ki kawo a akwai butoci me yake so masallaci mun ga ita ma zuwa sai ta ga abin da ake bukata ko me yake bukata ana son kilin da nene ne wanda za a dinga wanke ke waye sai ki je ki kawo me yake bukata ana son abu kaza sai ki kawo ke ma sai ki shagaka a cikin lada ta masallaci sai darasi na gaba wanda za mu koya a cikin hadisi hadisin da karantar da mu sahabbai mata idan suna da wata matsala kamar yadda muka ce a jiya suna zuwa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su tambaye shi mun ga bata san hukunci ba mace za ta iya taimaka mu masallaci ko ba za ta iya ba bata yi adaka ba me hukunta je ta kawo ce ma Allah laifi ko ce ma Annabi laifi sai da ta muka tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta iya sa ya ga ta yi gumbari ko ko ba za ta iya ba ba a kan gudun ruwan mata sai Annabi ya ce za ta iya sa annan ta je ta sa aka yi ta kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ke ma idan za ki wani abu musulunci muddin abu addini ne kamun ki aikata shi ki tabbatar kin san hukuncin Allah a cikin shi haka mai akadar ya ce kada ki sake kakka sake ka aikata wani aiki har sai ka san hukuncin Allah a cikin shi kada ki ga ana abu kawai ke take yi baka san me Allah ya ce ba yanzu zaki aikata abin da yake baka san hukuncin shi ba kuma ki samu dalili mai makon samun lada akwai mai tambaya game da hadisin ba tambaya to wanda daga su kuma muka tsara koya suna yi son banda wannan da nufawa ba ko ko kai ba kenan ba to ba mace za ta iya kawo gudunmuwa a masallaci na ɗaya ke da kai wanne mace za ta iya ba da gudunmuwa duk a addinin Allah duk inda ake addini ake musulunci za ki iya zuwa ki ba da gudunmuwa za ki iya zuwa ki ga wani mai addini mene ne ake so a fitar da addini kamar yadda sun ta tambaya a ce ana son taro za ki ba da gudunmuwa kaɗan daga cikin amadalan kara ba mu haske ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka yi ma wannan kafa aiki wanda har duniya ta nade ba za a manta da shi ba wanda ya ɗibi ƴaƴan talakawa da yawa ya maida su manya-manyan malamai ya wayar da kan al'ummar musulmi a kan bala'in da za su fata da yawa shi ne Sheikh Alfani Bariya ko kowa ya san shi to masallacin shi mace ce ta fata ba da hilin da za ta masallacin kun ga hanyar da za ta samu sadaka ta jami'a idan ta ba da gudunmuwa a masallaci kika gina masallaci kika zo baki da kuɗin gina masallaci kika ga ana gina masallaci ki kawo bulo a gina masallaci ke ma za a baki lada kin gina masallaci to wannan masallacin da zamu gani ta alfani mace ce ta ba da hidimin da za a gina masallacin to mun ga mata da ba da gudunmuwa da yawa a musulunci ko babanin mata kawai mun kun kuma hukumar yawanci su kudu suna karewa da buki da suna duk da wani abu na kyalikyali da abin da ya fito na kyalikyali na kudu su ke karewa suna manta kiyago kawai suna amfani da duniyar su dinga shagali su dinga shagali sai sun zo mutuwa idan an ce muku kanda nan ba ya kwadi ma amara yi aikin aikin ban za a dutse ababen da kika zo don kuma ki da su ba kin zo dan kaza dan kaza amma ki ci ba da lokacin ki wajen hudewa da kike ji ba ta da tashiwa to idan ki mace ce take rinka tunani kina ayyuka na duniya kina kaza kaza a duniya to mene ne kike yi domin ki yawo mene ne zaki sadakatin jariya to ba kana da gudunmuwar da kike bayarwa da yawa a musulunci hatta ma kan sahabbai yadda suke son aljanna har yaƙi ana fita da su mu duba umma hakim a hilin yaƙi ma aka ɗora a wurinta an je yaƙi ba ta ce ayo kaza kaza ya hana na aure ba ai ban da lokaci ai ban kaza a ambace ce ta fita tana ba da taimakon gaggawa a hilin yaƙi ana aka ɗora a wurinta mu duba umma amma ba ta ce mayaƙi ya ce ita aka fita aka gofa yaƙi aka ɗebe mata hannu amma duk da haka dafa ɗaure mata an ta ce gaba da ta ba mu dadi za mu fita mai ta nan gaba ko kuma lokacin insha Allah to mata na da gudunmuwar da suke badawa da a musulunci da yawa ke ma idan kina son aljanna sai ki tunani a matsayin ki na mace wacce gudunmuwa ce za ki fa musulunci
wanda idan kin bar duniya zaki cigaba da amfanuwa da wannan ladai ko ko babu gudun wanda zaki bada da kin bar duniya kin ta take nan kamar dan dan da aka yi bar shi kenan baki da komai a duniya baki wani abin da lada zaki za ta dinga kai miki ba ki dage ki tunani iyakar karhinki kada shaydan ya ce miki ai baki da kudin da zaki wani babban abu a shaydana ya ido kuma fara shaydan zai tayi miki alƙawari na talauci ai ga fanna zan dinka kaza zani kaza ga biki sai ki fara da dan karamin abu kamar yadda matai ba mu ga ta zo ta ce za ta canza mu annabi gidan masallaci ba ba ta iyawa a ai abin da za ta iya shine tana da tafunta iyaka ta musanta mashi ta zama injiniya yadda za ta musanta mai yadda zai wannan mubara mun ga gudun wanda za ta bada kenan kuma sai ta bada gashi kuma tarihi bai manta da ita ba an yi wannan abin ne sama da shekara 1400 amma gashi yau muna karantawa ta ba musulunci gudunmuwa ke ma idan kin ba musulunci gudunmuwa idan kin ba addinin Allah gudunmuwa to ke ma Allah ba zai manta da ke ba Allah zai rubuta kin ba da gudunmuwa kuma wannan abin zai zama sadakatin jariya sai hadisi na 10:2 الحديث الثاني عشرة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أسودا أو امرأة سوداء كان يقوم المسجد فمات فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنه فقالوا مات قال أفلا كنتم آذنتموني به دلوني على قبره أو قال قبرها فأتى قبرها فصلى عليها متفق عليه حديثي نبو مشاهدي سيكون ونن حديثي دقا أبي هريرة وكما ينشي أبو هريرة هو أسا أبو هريرة هو إذا ما قفنش وقوا يدي نمتاني أبو هريرة يوميكي كوي كما كاكي أنت آية زبا كما أبو هريرة أبو هريرة صحيحي وانت سود تاكي وانت نمتيني هو كان أنسي بيزوا duk kusan ababen da suka shafi ababe ne na bauta mafi yawanci wanda ko a cikin zuciya ake yi to abu mai rake ruwaito idan ya ga ana sallah sai ga annabi na mutsa baki da an gama sallah zai zo ga annabi ce ina haɗa ka da Allah da kuma Allah ka faɗa min me kake cewa sai annabi ce ai ka tun fata an ce ya ce ai ina cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim da annabi ya zuci da bina abu mai rake ya yi da kan nan ne sai annabi ya shiga sai abu ne ya kallo kamar ya mutu ba sai abu ne ya ga ko annabi ya ji ina gama kare Allah ne kace na ga wajin ka ya mutu sai annabi ce a ta shiga gidan dai ita ce kaza kaza in ya fito abu ne ya ga nan zai zuwa ko ina sai ya fito sai annabi ya ce ma annabi dan Allah ka tawada rabu ya mutu a cikin musulunci na ga ka fito gida ka babba ki ka mutu ne kace sai annabi ce ai ai addu'a ne ka fito wa gida shi ne kaza shine za mu duba fi yawanci kaso da yawa cikin addini waye ne da wani shi amma ko kai ya yi to shine sahabi na daya wanda yake kowa mai musa fa dai shine wani malami yace sab'atun min sahabi da kokal alfa kadinan ban da farko shine abu ko kai ba ya zo ya kuwa hadisi da yawa saboda yadda yake da dagewa da kwago ne da yake ne duk da bai shekaru da yawa wajen annabi ba ya musulunta a makame amma kuma duk da haka sai ya zuwa ko ina ko da yaushe yana masallaci ko da yaushe yana bayan annabi ko da yaushe yana tare da annabi ko da yaushe idan shi yana wajen annabi domin ya dini annabi zai ci ya fara yi ne cikin kunci da talauci baya da komai wanda zai rayu saboda bai da ma lokacin da zai je ya kasuwanci yana nan domin ya dinga ruwaito hadisi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin al'umma su amfana tabi yake da kawo sosai amma ana mashi na kafi da abun kuma ya samu da wata mace ne kamar shi kai ga aka ce mage ko kai ga shi da tabbiri kan karaman mage duk inda zai je da maken shi zai zo mana da san annabi ya sai kaza yana yawan yawo da ita sai sa ake ce mashi bakon mage a fahimta to kada ki ga wani a ce wata wanda yake ce ni ne mage a a ko ga ya ga kun ne ne ko ya ga ita da ake ce ko ya ga ita ce ko ya ga kada an go ko ko ya ga ko makwabci ya ce da ita ce mage a fahimta ko ya ce anna rajulan aswadan aw imra'atan sauda ya ce akwai wani mutum baƙar fata ba balarabe ba ne ko kuma mace ce ko ne mutum namiji ko kuma mace sauda ita ma baƙar fata
كانت تقوم المسجد فمات تاكسن شيتنا كلا دا مصلاتي ita ke share shi ko kuma inda mijin shi ke share masallacin shi ke kakkaba duk wata kura yanzu ya share yana da sauransu duk abin da masallacin ke so na tsafta wannan matai ko wannan namijin shi ke famata sai ta mutu matan da ke kula da masallacin fasa alan nabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya tambaya ina wannan matai ko ina wannan yaron mai kula da masallaci ba na ji ban gaishe ba fa sai sahabbai suka ce mu annabi mata ai ta mutu ko kuma ya mutu kana sai annabi ya ce afala kuntum azamtumuni bihi dulluni ala qabriha au kana qabrihi sai annabi ya ce me yasa muka faɗa mani ta mutu ba me yasa muka faɗa mun wannan yaron ya mutu ba to ku kai ni qabrin shi ku kai ni inda aka yi wannan ba ta sai na gano sai sahabbai suka je sai suka kai annabi suka ce nan ne qabrin matan da kula da masallaci fa ata qabraha fa salla alaiha da annabi zai kabarin sai yayi mata salla muttafaqun alaihi bukhari da muslim ne suka rawaito hadisi hadisin da karantar da mu wata mata ce ko yaro suna kula da masallaci sai aka ga yaro su da yaro su sai annabi ya ga kwana biyu bai ga wannan mai kula da masallacin ba sai ya ce ina wannan mata ne ke kula da masallaci sai aka ce ai ta rasu annabi ya ce yanzu har ba ta rasu ko kuma har zai rasu ba ku faɗa mani ba ku je ku nuna min kabarin aka ja annabi aka kai shi a kabarin aka ce nan ne kabarinta sai yayi mata sallah duk da ta rasu an yi ta ko kuma yayi ma yaron sallah sai kuma annabi ya roƙa ma waɗanda ke makabarta baki daya yayi masa addu'a sai annabi ya ce wallahi wani duhun ko kunci ya farka a wannan makabarta amma addu'ar da ne masa yanzu Allah ya yayi musu shi sun samu sankin wannan addu'a da ne musu to hadisin na karantar da mu darussa da yawa kamar haka na farko hidima da masallaci babban lada ne mai kula da masallaci mutane na ganin mai kula da masallaci kamar wani mutum wanda yake kaskantacce kamar mutum wanda bai da yanci kamar mutum wanda bai da abin da zai kamar mutum wanda bai da lada kamar mutum wanda bai da wata daraja a idan mutane sai sa lokacin da aka ga wannan mata ko wannan yaron ya rasu duk da bakan kwata ne dan Afirka bakan kwata ba balagale bane sai aka ga tunda sharan masallaci yake shike kawai abubuwan masallaci shike sharan masallaci shike kunne shi yaje da wani amfani dan me ya ji an fado mu annabi ya rasu da daddare sai an tado annabi yana kwance kawai a kyale shi amma da wani babban mutum ne ya rasu za a ji a ga mu annabi to wannan ai ba wani abu ne kawai za mu iya yin koyi aka ji aka yi ruwa aka rubuta saboda ana ganin kamar bai da daraja kamar aikin da yake yi aiki ne ba mai lada ba ba mai daraja ba annabi ya ga kwana daya kwana biyu kwana uku bai ga wannan mata ba ko bai ga wannan yaron ba sai annabi ya tambaya domin aikin da suke aiki ne mai daraja da bai da daraja da annabi in ya ga bai ganshi ba zai kare shi ko amma da yake yi ma musun a masallacin hidima aiki ne mai daraja sosai babu kuma wanda zai iya sai wanda Allah ya zaba ko mai son aljanna domin wani na can yana kasuwanci kai kana nan masallaci wani na can yana kwance kai kana nan masallaci mutane da ganin ka kuma kamar wani almajiri da sauransu sai annabi ya ce yanzu har sa ya mutu ko har za ta mutu ba ku je ku ka faɗa mani ba ku kai ni kabarin abinda ba su so ya faru kenan ina ganin ka ba da raja to yanzu annabi ba ma sallai ba ma addu'a zai mishi a nan ba domin aikin da matai ko yaran suke aikatawa aiki ne mai matukar muhimmanci sai annabi ya ce ku ja ne sai ku kai ni kabarin haka aka ce da annabi kabarin yana zuwa sanye salla a wannan kabarin wannan matai ko wannan yaran mutumin da ke kula masallaci sai annabi ya mishi salla baccin annabi ya mishi salla dama ba wuce ya ce albarkacin ka ba kadan dare ke shan ruwan kasoko sai annabi ya ce wani bala'i ko azaba ko hukunci ko duhu ya sauko a wannan makabartai sai annabi ya roƙa masa Allah annabi ya ce Allah zai sassauta masa saboda wannan addu'a da ne musu mun ga saboda dalilin mai sharan masallaci ko mai kula da masallaci hatta sauran musulman da suka mutu a wannan makabartai sun samu falala an fahimta na ɗaya kenan na biyu an ba a san tarihin mutum inda ba makabartar musulmai ba domin duk sanda bala'i ya zo zai iya shafar ka amma in aka kai ki makabarta ta musulmai aka rine ki duk sanda aka kawo wani musulmi aka yi addu'a to ke ma addu'a za ta shafe ki
akwai mutanen da yawa za su kwanta suna masu zulubai da yawa amma kwanciyar da za su yi kullun da an kawo mamaci za a yi addu'a Allah ka gafarta mu musulman da suka rasu ne muddin Allah ya ansa sai ka kana so sauka maka azaba an fahimta domin da dalilin wannan mata ko wannan mutum mai sharan masallaci har waɗanda ba suke kwanci a wannan kabarin a wannan makabarin sai da suka samu sauƙin azaba sannan abu na gaba za mu ga yi masallaci hijaba aiki ne mai matakan zada a mahaifiyar Annabi Isa menene aikin da take yi na'am wani aiki take yi mahaifiyar Annabi Isa ita ce Mariya wani aiki ne take yi shine yi masallaci hijaba shine aikin ta mun ga yadda Allah ya ɗaukaka darajarta Allah ya fifita ta akan sauran matan da ke duniya baki daya ita ce mace daya tan wanda aka samu sura har aka sa mata suratul Maryam ba mu samu suratul Hadiza ba mu samu suratul Bushra ba ko suratul Zainab ko suratul Aisha a fahimta sai aka yi sura sai aka ce suratul Maryam saboda darajarta menene aikin ta shi ne yi ma masallaci hijaba shi ne ta shaka masallaci ta kula da masallaci to duk wanda ya kasance yana yi ma masallaci hijaba to kawai da in gaishe kitin da namashi Allah kadai ya fara ku da lada da daraja da gare shi wajen Allah ba wajen mutane ba wajen Allah yake da daraja amma wajen mutane ne su gaishe kamar mutum ne wanda bai da aiki ne ke ma idan kina son ki samu wannan falala a matsayin ki na mace mai yiwa ba ki da dama da za ki yi ki share masallaci ba ki da iko za ki yi ki masallaci ne ba za ki iya samun wani da ke share masallaci za ki mashi albashi duk lokaci kaza zan baka kaza ka dinga yin masallaci ido ba idan baki da wannan zaki samu mai sharan masallaci duk lokacin da kike da wanda kike mashi insani sai Allah sai ya baki lada saboda kina son ki baki ya sai ki dinga taimaka ma masu yi ko kuma ki dauki nauyin wanda zai ki dinga biyan shi an fahimta menene muka koya a hadisi yau ko ni kadai nake koyan abubuwa ba a koyo sa'annan idan mutum ya rasu dan uwanka ya rasu za ka iya zuwa ka yi mashi sallah a kabari ko saboda annabi Muhammad sai baka nan ya rasu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mata sallah sa'annan kuma akwai salatul ga'ib abin da ake ce ma salatul ga'ib annabi ya yi ma a kamdace shi salatul ga'ib okay mun ga an mata salatul ga'ib ko ma'ana duk da salatul ga'ib wanda bai nan ne kamar kana da dan uwa musulmi ba ga yin su dauke shi a kashe shi a daji ba san inda gawar take ba za ka iya kiran mutane abokai da ɗan uwa abokan arziki a zo a yi mishi sallah duk da gawar shi ba ta nan ba san ina za a samu gawar balle a yi mata sallah to ita ma ta duk da kamar ba salatul ga'ib ba ce sun daga kabarin nan annabi ya je domin falalar ta yi mata sallah shi ma mun koyi daga su daga haka sai hadisi na 13 الحديث الثالث عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام عادل وشاب نشأ في عبادة ربه ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه متفق عليه حديث نقوم شاؤكم شمالك Abu Huraira na a cigaba da samun hadisi Abu Huraira shine na 13 yace annabi sallallahu alaihi wasallam qala daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yace sab'atu yuzilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu mutum guda bakwai ba mutum daya ne ko hudu biyar shida bakwai ba mutum wanda yayi aiki kala bakwai an fahimta ga waɗansu nan ko sun kai su 100,000 sun yi kalar wannan aikin aka samu waɗansu sun yi kalar wannan aikin ba ana yin ƙwara bakwai ba a abutin kashi bakwai mutane waɗanda suka yi waɗannan abubuwa abubuwan guda bakwai ne
Allah zai tambaye shi bai masa kikwalta ba saboda ni saboda agenti irin da shugabanni na baya ba na yanzu ba zaki wa ba mutum ba ya tintibe amma yana jin koran Allah sai ya tambaye shi lokacin shi hata jiki an masa hanya amma yanzu mutane ba ba su da hanya mai kyau daga nan wani zan ka kai kauyen ku Allah ka dai ya san motar da za ka gani ta fiye ta wa ta lata ce an tsaya an gaji saboda ni saboda ba ba hanyoyi ba su kyau to lokacin jikan tsaye da kuma shi ne Umar bin Abdul Aziz hatta jiki yana da hanya wanda zai bi lokacin shi ne kura da akuya suke zuwa su kiwo waje ɗaya babu mai taɓa wani domin hatta namun daji ana kai musu abincinsu kada su zo su ce ranar kada su je su ɗaukar makauya wanda ke kiwo da kobe lokacin Umar bin Abdul Aziz ne lokacin ne zakka ma sai an zo an yi bincika an gano wanda za a ba saboda gwamnati an samu gwamnati adila kowa ya wadata to idan ka zama shugaba na mai adali in ke mace ce a gida ke ce uwar gida kika zama baki cutar kowa kina mulkin gidan uwar gida adila amma wa kika ce kai ke maka baki ce shugaban kasar Najeriya ne ke uwar gida in aka kawo abin kun ce yayi in kun ce bai ba bai yi ba to baki zama adila ba baki cuta ma wacce baki zama adila ba a ke ce uwar gida an kawo amarya domin zalunci kin san mai gida bai san kaza bai san kaza sai amarya na san wa sai kin ga baki ce kowa da shi shi wa ta maka kuci baki zama adila ba sai an zo kullun sai an ce bai da dadi ai abin da ya zo ne ba san an ce baki gunzo amma ita to baki zama adila ba duk abin da kike shugaba a gida ko a ina ne ki adalci in kai ba shugaba ne ko a ina ne in kai adalci to za ka shiga cikin wannan inuwar ta Allah ranar da babu inuwa sai wanda ke inuwar duk shugaban da bai adalci ba annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba shi yasa cikin wani hadisi annabi ya ce innakum satahabuna ala al-imara mutane za su dinga kwaɗayin shugabanci su dinga fitowa suna son shugabanci sai sun yi sai sun yi amma annabi ya ce fa satakuna nadamatan yawmal qiyama amma duk wanda ya yi shugabanci ranar tashin kiyama sai mai nadama sai ya ce je ya tsaya ya ce ya ma aka yi shugabancin nan da ma bai yi ba saboda san kallon za a zo da shi an tattaure shi idan ya zo da sauran mutum ɗaya ba zai shiga aljanna ba har sai an biya wa wannan wanda ya zo da haƙƙi to ya ba ka yi kai shugaba ne ka bani cin mutum ɗari da za ka yi kai shugaba ne na Najeriya ko da ni ne aka yi fahimci shi in dai yin fashi sai an maka yi fahimci da shi duk mutanen da suka shafi yin fashi an maka yi fahimci da su ya za ka yi da mutanen garin ko in kai wanda ne a kai duk mutanen da ke na kaya da yin fahimci da shi wani ma yin wa ta kashe shi in kai kai saka ci ne an maka yi fahimci da gare shi duk wanda aka kashe kai saka ci a wajen tsaro to wallahi sai Allah ya maka hisabi da duk wanda aka kashe in dai kai shugaba ne mutum na ɗaya kenan kai ka zama shugaba na kirki to Allah zai ɗauko ka ana wannan ranar Allah ya sa a sa ka cikin wannan inuwa babu wata inuwa sai wannan inuwa sai na biyu shi ne wa washabun nasha'a fi ibadati rabbi kamar yadda muka ce in ka san hadisai za ka ga waɗannan hadisan sun bambanta da waɗansu hadisai saboda akwai ruwayoyi da yawa malam na ɗauko ruwaya da ta fi sauƙi wanda kuma ta fi zama ɗan kaɗan shi yasa za ku duba wani hadisin ya zo hau wannan kuma wa shabun da shafi ibadati rabbi mutum na biyu wanda zai shiga inuwar Allah shine matashi wanda ya nasha'a ya genu a bautar Allah a samu matashi duk sanda kake neman shi ka zo masallaci yana masallaci duk sanda kake neman shi yana makaranta duk sanda kake neman shi tun yana matashi wa mafi yawancin mutane suna komawa na Allah idan suka tsufa suna aiki ba su lokacin musulunci amma da an masa ritaya wannan aiki ya dawo su kuma lokacin za su ba Allah lokaci a fahimta to wanda ba wanda duniya ta yi mai ritaya ba ake yi mutane kala biyu ne masu taimakon addinin Allah akwai waɗanda ba su tashi taimakon addinin Allah sai duniya ta yi masa ritaya babu inda za su ba su iya buɗe shago ba su iya kasuwanci ba ba su iya komi ba sai su zo sai su tare masallaci to shi yasa aka ce shago matashi wanda yana jin daɗin komi yana da ƙarfi zai je ya gode abin da yake so ya je ya bi duniya to shi amma kuma duk da haka duniya ba ta rutar da shi ba sai ya koma kawai bautar Allah ina za ka je ɗaukar karatu in kana son ka ganshi ka je makaranta in kana son ki ganta ki je makaranta in kana son ka haɗu da shi ki tara hanyar makaranta ko da yaushe yana makaranta ko da yaushe yana wajen karatun Qur'ani ko da yaushe tana wa'azi ko da yaushe inda addinin Allah ake to kana neman ta ka je nan waje da to in aka samu wannan matashi ko matashi
ورالي في عام مبارات الشيخ إنها مبارات الشيخ سموان نام تغاني با لا تتعطى حكاية تسكين إنوى تحلى يعني بابو تكتوى في وانا إنوى عم فهمتا دم يسن يضم هذا كنت لما ألمت مما كانت تشيني بابو شيء في سيوى فو ثم أنا كاكات شكا دوا مكانتا في أشياء كي أن ألمت مما كانت وأنا كنت لما ألمت دوا مكانتا ألمت قرآني كود يوشى أغن كده قرآني أغن كده حديثي أغن كده كي مكانتا أغن كده كراتو قرآني in ana son a ganke ba ce kina gidan biki ba kina kasuwa kina kuna kin je ina ne kin je yawo a ina za ki ina zo ka ni ne daga ina ki kai tura ji ba ni ina za ki a tafsiri ake masallaci ina ki kai tura ji sallah ne masallaci to da kin zama haka to kin kira bauta amma kuma tun kina bujurwa kada ki kai mu zai kiya kuma in kin yi kwalliya ma da biki ba da dai ne babu abin da zaki gida yake ce zaki miki tare masallaci a da ke samu na da tabi wa masallaci amma wanda zai samu wannan wanda yana matashi wanda yana jin dadin duniya ba wannan duniya da rabo mashi kamar kamar citta ba an fahimta a wanda ya duniya yana jin dadi amma kawai ya da koyi shi addinin Allah ya rafa sai to zai samu wannan falalai ba namiji kadai ba hatta mace sai na gaban wa gajilin qalbuhu mu'allaqun fil masjid da kuma mutum wanda zuciyar shi tana masallaci akwai bambanci na farko wanda shi kawai karatu bautar Allah wajen musulunci na gaba kuma wanda zuciyar shi tana musulunci duk sanda ka tara hanyar musulunci za ka gan shi in ba kasuwa yake yana shafin shi amma da an kira sallah yana musulunci da an tashi yin wa'azi yana musulunci haka mace duk sanda ake wani karatu kina musulunci zuciyar ki tana musulunci ki musulunci ke so ki je ki taimaka me ake a musulunci ki je ki saurara shi ma namiji me ake masallaci yana nan yana kula da masallaci yana nan yana karantarwa a masallaci yana nan yana fara taimako a masallaci yana nan yana zuwa sallah a masallaci to duk wanda ya zama kawai zuciyar shi tana a masallaci ka kula so kake ka kama shi ka tabe bakin masallaci nan za ka kama shi kamar sai ya kuma ina aka kashe shi an kashe shi ne a masallaci an san babu inda za a iya tare shi ai gaba da gaba ya sai yana sallah sai aka gudu masallaci mun ga wannan sai mun fara kenan ko mutum ya masallaci to haka ake son ki zama ko da yaushe ko kuma ka zama duk inda za ka je masallaci ina ka yi kuma sallaci duk inda za ka je sai ka na tunanin mu masallaci ke so ya taimaka in kun samu dama kun yi sallah ko kuma duka ba ku to za ka zama cikin wa'annan mutane to duk wanda ya zama yana ɗaya daga cikin wanda ya rata a masallaci fa baya shan ranar nan baya shan kukuwan nan ba ta ce shi ma ka sha ruwa ta Allah rane ba ko ta ruwa ko ruwa Allah an fahimta sai na gaba shine ni وَبَجِلَانِ تَحَابَّا فِي اللَّهِ اجْتَمَعَا عَلَيْهِ وَتَفَارَقَا عَلَيْهِ da mutane guda biyu wanda suka hadu suka yi soyayya da Allah suka hada hanyar Allah kuma suka raba hanyar Allah su ma za su samu wannan falalai misali namiji da namiji maza ne sun hadu masallaci sun hadu wajen koyarwa sun hadu wajen karatu ba wani abu ya hada su ba kawai hanyar Allah ta hada su suka rayu suka yi soyayya su suka yi abutarsu dan Allah kuma addinin Allah ya raba su dan Allah to za ku samu wannan falalai an fahimta ke da aboki yake kun zo kun hada addinin Allah wajen taimakon addinin Allah ne kuka haɗu kuka yi abuta kuma kuka rabu dan Allah ba abin da ba su gumi to ku ma za ku samu wannan falalai dan miji da mace sun zo sun hada sun yi soyayya dan Allah ba su a musulunci babu wata soyayya wanda ba ta aure ba a soyayya ta aure to kuka yi dan Allah ba dan kudi ba ku kika bi hadisin annabi annabi yace idza ataakum man tamdawna dinahu wa khuluquhu fa barruju wanda yazo neman aure idan kun yadda da dabi'ar shi halan ya ce da yake rayuwa da addinin shi to ku aura mishi su kuma wata suka ce idza ataakum man tamdawna dinahu wa khuluquhu fa barruju kun wanda yazo kuka yadda da motar shi da kudin shi ya mutu ku aura mishi bayan da annabi yace wasu ke yi to ke kuma kuka yi soyayya dan Allah dan addinin Allah wajen addini kuka an fahimta kuka yi aure dan haka har mutuwa ta raba ku ba dan ku ga kawai so da addini kina da addini yana da addini kuka ta wajen addini to za ki samu cikin wannan falalai an fahimta haka kuma wani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce salasan man kunna fihi wajada halawatan imani abubuwa uku duk wanda ya kasance yana cikin su ya samu dandanan imani da farko an yi kunan Allah wa rasuluhu wa amma ilayhi masuwa kuma duk duk masuwa kuma duk duk duniya ya zama wanda ka so shi ne wa shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ka son kowa kamar yadda kake son wa
Allah da manzon Allah su ne ka so na biyu shine wa ayyu hibbul mar'a ka so mutum la yuhibbu illa lillahi duk wanda zaka so ga manzon Allah kake so shi ba kina son wacce bace domin abun da yake ce tana da arziki ba kina son ki je gurin ci gidan yau wake bane kina yawan son zuwa gidan kina son gida domin idan kin je za ka miki amfani ta arziki ba ma goma ko sha tara ba kina son wani bane ki aure shi domin yana da kuɗi a kina son shi da tadini shi ko da yana da kuɗin ba ce ba a son da kuɗi ba amma ya zama sababin son ba kuɗin bane addinin ne a fahimta ba kina son ki ba wani diyakke bane domin yana da kuɗi a ke ba shi domin yana da addini to in kika kasance mutum biyu suka haɗu suke soyayya hanya Allah ta haɗa su har suka rabu kowa ya kama gaban su ko kuma wani ya mutu ko duka suka mutu to za ku samu wannan falala ta shiga inuwar Allah rane da babu wata inuwa sai inuwa ta Allah sai na gaba wa rajulun talabatu imra'atan zatan mansibin wa jamali fa qala inni akafullah sai kuma mutun na gaba shine mutun da nawa kenan na'am na ɗaya shine shugaba mai adalci na biyu fa wanda yake wanda yake bautar Allah wanda kuciye shi tana da musulunci na uku wanda kuciye shi tana a masallaci na hudu wanda suka haɗu suka yi soyayya dan Allah kuma suka rabu dan Allah na biya shine wanda mutum wanda mace ma'abociya nasab dangantaka kenan kamar a ce ɗan gidan sarki wane ce ɗan gidan gwamna wane ce a ɗan gidan ƙallafai ɗan gidan mai unguwa wane mace ma'abociya ya ma zan ce da Hausa dangantaka an san dangantaka wanda ta fito babban gida ta neme shi ya ba su ƙanci da ita ta yi ce ni a kafinla ni ina tsoron Allah mai yarda ba ko kuma mai jamali ko kuma a samu kyakkyawan mace dangantakiya son kowa amma son wanda ya rasa sai ne idan bai fama ba a fahimta na ta haɗa iya kamar ita ta zana kanta ta neme ya ba su ƙanci da ita ya ce yana jin tsoron Allah bai aminta ba to har idan ya ji tsoron Allah kamar haka to yana ɗaya daga cikin mutanen da za a ɗauka a kai wannan inuwar ta Allah ranar babu wata inuwa kai inuwar Allah an gane ko shi ne mutum na biyar wanda ya ji tsoron Allah ga dama ya samu wani ba annabi Yusuf ya samu macen ga ta mai kyau ga sunan da ita ce Zulaika ko ga ta kuma matar sarki ga ta uwar gidan shi ga ta kai mashi komo amma ta nema sun ya ce ba ta kaka ta ce inni a kafin na ni ina jin tsoron Allah to idan kai ba kai kurkuru ta yin na annabi Yusuf to kana da wani batu lalle akwai mutanen da aka samu su ma maga cikin magabata ɗaya daga ciki wata mutum mutan kirki ne ya shiyo kwalle shi zai je masallaci kawai sai ya kafa da wata mata dama mutum ne mai kyau ta daɗe tana da kunshi sai ta ce ta ji tura gudu ta ce ya ake da tsira Allah ka taimaka mun wani abu ne fitar da gaske gida ta muka taimaka mun sai Ustazu ya shiga Ustazu na shiga gidan na yana shiga sai ta dasa kofa sai ta ce mashi to wallahi ko dai kai fasikanci da ni in ji ta ko kuma yanzu in baka ingi ya ga kakan ya kawo ka gida na ya ce ka shigo gida na ka ne ni ban amince ba shi kuma ya rasa yadda bai mutuna kirki da ya bane sai ya ce to